الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode ma Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi wanda ya kaddari kasancewar mu a cikin masallacin Imam Malik da ke cikin babbar tashar Ilela, inda bayan mun je hutu na watan azumin Ramadan, kuma mako na farko bayan wannan azumin gashi mun dawo. Yau muna 5 ga watan Shawwal bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya dace da 6 ga watan 5 miladiya shekara ta 2022. idan ba mance ba, muna cikin littafin ar-risala ta wato Abu Abdullahi wace Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda in ba mance ba muna cikin babi na aure da hukunce-hukuncen aure. A littafi irin nawa shafi na 94 da biyar kai, shafi na 95. za mu tashi insha Allah inda malam yake cewa wa man tallaka fa yanbaghi lahu an yumatti'a. farkon sadara ne, farkon shafi ne, an gani ko? wato malam ya ce wa man tallaka fa yanbaghi lahu an yumatti'a, wanda ya sake matar shi to ya kamata gare shi ya je yadda ita dadi, wala yujbar, amma kuma ba a tilasta shi. wato wannan jimla abinda yake nufi ya bayyana mana shine, a malikiya suna daukar cewa wancan famati'uhunna ko wasarrihuhunna sarahan jamila ko a cikin suratul baqara, inda yake cewa mati'uhunna mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. sun ce wannan haqqan 'alal muhsinin kenan ihsani ne, mustahabbi ne idan mutum ya saki matar shi ya ce da ta dadi bayan ta gama idda, shi kenan ta tafi gida. a shari'a za ta yi idda a gidan shi, don haka bayan ta gama idda to ya kamata ya ba ta wani abu wanda za ta yi zaman dakon a wani miji kafin ta samu. don haka wannan ba wajibi ba ne a malikiya, ba dole ba ne. don haka ya ce wala yujbaru, in ya ce bai basuwa ba a tilasta shi. an fahimci wannan ko? to wallati lam yadkhul biha wa qad farada laha fala mut'ata laha. amma ita wadda dama bai yi dukuli da ita ba, kuma bai yanka mata sadaki ba, nan mu dauka an daura auren ne, tunda ya halatta ayi nikahu tafawid, aure na ragama, a cikin ragama kawai. wato ya halatta kenan mutum ya auro wata mata ba tare da an yanka sadaki ba, alabashi an ka taho duk abin da ya dauka ya bata, in ta yadda to shi a sadaki, da sharadi ya wuce ya rubu dinar zuwa sama. in kuma sun ka sadu, shi ma ya zama wajibi sai ya wata sadakinta. to ita wagga da ya auro ta
ba su sadu ba kuma bai yanka mata sadaki ba kuma sai suke ta to waga fala mutu'ata laha babu magana ma yaje da ta dadi ba kare min damu an gane ku hasali ma wannan ai ba dole sai ta yadda ba wannan kenan wala lil mukhtali'ati haka nan ma wadda an kai ma khul'i ita ma ba sai an je da ita dadi ba wato wadda an samu sabani tsakaninta da mijinta ta ce ba ta son shi dama a musulunci babu auren dole tun da hujja hul'i ya zo to shi hul'i a dunkule a kunshi yana kunshe da cewa ba magana auren dole ga mace ko da tana aure da mijin ba magana cewa dole sai ta zauna da shi a yan mace ba ta son mijinta inda tana da cikakken hankali ta balaga ta mallaki hankalin kanta ta ce ba ta son shi an kai gwaje-gwaje na kwalwata an ga lafiya kwalwa take to shi kenan ta biya shi ta ba sadakin shi kamar za mu ganin hukunce-hukunce hul'i can gaba to irin waka in ta ba shi kudin shi na aure sawa'un kudin da ya bata ne ko waɗanda a ƙasa ga haka ko sama da haka biya halatta ya haka to idan ta ba shi ita ma ba sai ya mata mutu'a ba bi ma'ana wannan jewa daɗi ba ita ba dole sai ya mata ba an gane ko mun samu nau'in mata biyu kenan da ba wa mutu'a wa in mata anil lati lam yafrid laha wa lam yabni biha falahal mirasu wala sadaqa laha sai mala yace idan kuma ya mutu ya bar matar da bai yanka mata sadaki ba kuma bai yi kwanan aure da ita ba wato ya auro ta an daura aure amma irin kala auren nan ne wanda ba yanka sadaki ba kuma bai yi kwanan aure da ita ba to fala hal mirasu tana da gadon shirikam dole sai an ba ta gadon shi an gane wannan ko ana ba ta gadon shi amma wala sadaka laha wannan sadakin nan da wanda bai yanka mata ba yanzu ba a cewa cikin kayan gadon shi a cire mata sadakin ta babu wannan ai bai a yanka sadakin ba kuma ba a kwana aure ba dan haka nan dai shi auren da an hankulla wannan akadin shi ya wajabta mata abin nan gado amma ba magana a biya ta sadaki yawwa wannan kenan walau da khala biha kana laha sadaqul mithli in lam takun radiyat bi shay'in ma'lumin mala yace amma da zai yi dukuli da ita an yanka sadaki bai biya ba to yanzu bayan ya mutu kana laha sadaqul mithli tunda ba a riga an kanka sadaki ba to sai a ga irinta shi irinta kamar nawa ake biyan sadakin ta ga nan inda kuke shine sadaqul mithli ya auro ta budurwa misali ko ya auro ta bazawara mai haihuwa daya ko mai haihuwa biyu ko kuma sarci gawawa ko abin da ya kama da shi to da irinta sai a ga nawa ne za a iya biyan sadakin ta ga al'ada ana biyan sadakin ta a nan garin naira 1000 kaza to sai a cire sadakin ta shi za a fara da shi cikin kayan gadon shi a cire a mika mata ko kuma tana da ilimi kala kaza kuma an ka sa irin wannan garin mai ilimi irin nata ana biyan sadaki kaza ko ya gidan wane ce ya gidan wane kuma ana biyan sadakin ta kaza ko kuma tana da nasaba kala kaza irin ce ba ƙoresha ce misali ana biyan sadakin ta kaza kaga yanzu wannan tana da guda biyu ga sadaki na ya sadu da ita sannan kuma ga abin nan ga gado wannan kenan wannan duka in lam takun radiyat bi shay'in ma'lum in ta farko bata yadda da wani abu ba sananne ila ana magana za a raba gado tun kafin a yi magana sai ta ce to ita ta yadda a bata waya ta yi matsayin sadaki ko da an ka bincika kasuwa wannan waya ya kacin naira 30,000 ko 25
alhali sadaki yanzu mun san rubu dinar naira 25,000 ne, bai wuce haka ba. ke ta da wannan shikenan, ko da kuwa irin ta ana mata sadaki 100,000 shikenan, ba magana ya mata kari. Shi ne ma'ana wannan. Wannan shi ne cikamaki na hukunce-hukuncen wadda aka aura ba a daga an ka yanka mata sadaki ba. Na'am. La in waya in darajar da waya tana kasa rubu dinar bai ba, dole sai an cika ya kai rubu dinar, sai ya kai 25,000 misali. Na'am. bai haka na kasar rubu dinar. Malamai da yawa musamman al-mazahib al-arba'a ina saran su uku, Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, ba sai da sadaki kasa ga haka ba. An gane wannan ko? Da haka abin za a kallo, kima za a kallo ta aure. Za a ci ga da ya mika maka, amma kuma sadaki naira 10,000, ta alami za ka ji, ko 5,000, ko zobe na bakin karfe. An gane a wannan zamun da muke ciki, ka kai kan da aure ya yawa. dama 10,000 ne, ka sake ta kuma ka aure wata ita ma ta 10,000, ka sake ta ka aure wata ta naira 5,000, ka ta aure ta daga sannan babu wani ka babu kima. Allah sawa. wa turaddu al-mar'atu min al-jununi wal juzam wal baras wa da'il farji. To idan mutum ya aure mace ya same ta da wasu cututtuka, to ba dukkanin cuta ake cewa a kwanta aure ba. Akwai nau'ukan cututtukan da suna iya warkewa, akwai wanda ba su warkewa, wasu ma na gado ne, gada su aka yi. Nan mala ya ce ana mayar da mace ba an yi aure minar junun saboda hauka. An auro ta sai aka samu haukaci ya ce, wanda kakan ka aure ta baka san da hakan ba, to ka samu ka ce a biya ka sadakinka. An gano wannan ko? Wannan kenan. Haka nan ma wal juzam, amma wannan hauka dole sai an kiyaye. So dama akwai matsala ta rudewa misali, ko kuma al'amura su mutum yawa, ko ya zo ya samu kan cikin bakon yanayi. Kamar misali ita yan Maiduguri ce sai aka wata nan, kuma nan ba ta san kowa ba, sai wani matsala ta kama ta, to ba za a sauran cewa hauka ba ce, sai an zo wajen likitan kwakwalwa ya duba ya ce lalle tunda dole akwai tambayoyin da zai yi muku ai su sun sani psychologically abin su ga gani. Idan bincike ba da cewa lalle hauka ce hasali ma kila cikin tambayoyin da yake yi hada iyayen ta abin su ga an gano lalle su ma sun taba hauka ce yanzu. Amma yan samu cewa dan tana bakuwa ce garin, to wannan ba a so dan kwanci aure tukuna, yana wannan gaba ta saba, ko kuma dan tarba da yan wanta ne kila a nemi a kawo kanwata, ko da wata 2 ne ko 3 tare da ita, to wannan kenan. Ko kuma da abu na daban, irin abin da suke yi in ba ta son mutum, an gane, ta aro aljannu, wanda galibi mun sha faɗin wannan cewa kaso 90 cikin 100 ba aljannu ba ne, kawai sha'aninsu ne nasu sun ka sani. To shi ma irin wannan a fara cewa to wancan tun da mun gana haka gare ke ba za ka ke kware, tana bari fa, za ta bari, don ta sai an kata kware, an kata zakatar an mata kan don baka, an taba kanta asibitin mahaukata, ba ta son haka nan kawai dai guda su. To yadda ya yi musu an gani cewa hauka shi ta kwarai, to kai an wani haka dama ka ce an cuce ka, kamar shi ta ce ba ka so, kuma a biya ka. Sai ko idan ya dama kwan sadu, wannan ka sai a cire rubu dinar na sadakin, kila kayan sadakin naira 100,000, sai ka ce to yanzu a kawo min
naira 70,000 misali da biyar da sauran kayayyaki nan ne kai ku rike naira 25,000 na saru da mun kai da ita turaddu an gane wannan yawwa haka nan wal juzam ana mayar da mace idan tana da ciwon kuturta an gane shine juzam wanda kafin ka aurata kuma sani duk wannan idan dama tun kafin ka aurata ka sani ba magana ka mai dama ka gani aiwa juzam wannan shine ciwon kuturta wal baras shine ciwon zafi shi kuma to ba san kila ko duk matsala guda ce mana salih tunda akwai za ga wani da ciwo hakan nan balle haka ga jiki ne muna da ce da Hausa ciwon zafi ko yawo ta shine ko shi kuma kuturta dama ya tsunne sun fara yaykewa to duka da wannan dai jazam da baras da ana mayar da mace saboda su yima kaga wannan cuta ce ta fili wacce cuta ta hankali kai tsaye wannan cuta ce ta jiki wada'il farji da kuma cutar farji kuma malamai na fikihu sun ambaci kusan wajen kala 5 na farko akwai jiba abinda jiba shine kamar wani nama wanda ke towa tsakiyar farjin mace wanda kusan bai yiwa a saru da ita kamar tsokar nama ta haka zai towa sannan akwai abin da suke da suna karan shi kuma ya kama da ɗan ƙaramin ƙaho haka wanda mutum zai ji kamar wani abu na suka shi yana sauro da ita wannan kenan sannan akwai warin shi farjinta wari ta da mutum na sauro da ita sannan kuma akwai fitar da ba haya lokacin da mutum yake sauro da mace akwai wadda in an saurata ta fitar da ba haya ba dubarata sannan kuma akwai shi gaban nata ya haɗu da wurin fitsarinta wannan su ne kala 5 da sun ka ambata wanda ana mayar da mace saboda su an mace wannan ko ana mai shaida shi nan sai ce da'ul farji kawai ya shigo yawa gare shi fa inda kala biha wa lam ya'lam wadda sadaqaha wa raja'a bihi ala abiha fa inda kala biha idan yayi da huli da ita wanda muka hada ambato da su wa lam ya'lam alhali bai sani ba duk wannan cutukar muka ambata bai san tana da su ba sai saru da ita wadda sadaqaha ya bar sadaqin ta din dan ka yanka ba suwa an gane ku a bar sadakin kaka da ba sadakin in ma hadda can baka ba suwa ba amma wanda ja'a bihi ala abiha ya dawo da sadakin nan zuwa gawa babanta yace to na biya sadaki amma yanzu na taho ina ja an gane ku kamar ina ƙara ne yanzu dan mi kunna sane da wannan matsala kuma kun ka aura mai ita ba kun bayani ba an gane ban manta wani bawan Allah wato ya nemi tarin ya aure ana dab da yin auren sai yarinyar wadda a hannunta yarinyar take sai ta kira shi ta waya ta ce wani akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata gaskiya an sanar da kai game da wanci wanda bai kamata ba ce sai an tare wajen aure sannan ka san shi ya ce menene kuma ta ce to wance gaskiya tana da matsalar kishi an gane sannan na biyu kuma tana da matsalar shan magani in ba ta lafiya to kaga waɗanda ɗabi'un guda biyu a duk ɗabi'un maza ne amma da yazo sani to kasa ta kyauta maka shi nuna wagga baiwa Allah da tijaji wannan abun common ne ga duk wanda yake aure da mace sai dai in masu auren su ba amma in ka taɓa auren mace ka san cewa wanga abubuwan guda biyu kam to bai yiwu a ce ga mace ba ta da kishi sannan mace dama tana kyamatan magani sai yan kaɗan nadiran jiddar to kina wa gamin babu awala a ce inda akwai sabon koyi manya tana faɗa maka to da haka yana da fa'ida ga waliyai gaskiya
musamman idan aka shaku yarinya da yaro sun haci junansu an yi baiko to yana da fa'ida a sanar da alaƙalla yaron nan kowane wanda ke neman ta aure kuma waye shi dai wasu daga cikin miyagun wasu halayenta wasu basic behaviors nata wanda ya kamata a ce ya san da su wanda an san ba illa wanda ta ke kuntu da su ne ita amma ba matsala ba ce don ba haɗa maka halayenta ba irin na mata duka wanda ka san don mace da wannan halin ba dole ba sai amara maka su yanzu ka waɗansu halayen guda biyu ba dole ta amara mai su ba yawwa amma irin wannan gabuwa ka gana ya ce wara ja abihi ala abiha ga ubanta me yasa saboda ubanta kenan akwai mafhumi ga maganarsa kenan inda ba ubanta bane ya aurar da ita kenan kai da ka aure ta da wannan baka dama ka zo ka ce ka ja haƙƙinka don mi dan ubanta ya fi kowa saninta ba dole bane wanta ya san waɗanda halayen nata waɗanda abubuwa nata ba dole bane kananta ba dole bane kanan ubanta ko ubanta ko kakanta da haka ce wara ja bihi ala abiha kenan in ka auro ta ga wani wanda ubanta ba baka dama ka ji haƙƙinka sai dai in ba ka so ka saka an gane ko kenan auro ta ga wanda ba ubanta ba kenan a dunkule ana sanar da kai cewa har yanzu ka auro no testing an gane ko ka auro no testing to ya kara ne cewa kazalika in zawajaha akuha haka nan ma idan dan uwanta ya aurar da ita wanda an san cewa wannan shi ma yana wakila ya san halayen duk da kenan akwai sabani cikin mazhabin malikiya akwai sabani yasu sai ce wa in zawajaha waliyun laysa bi qaribil qaraba fala shay alayhi amma idan wani waliyanta wanda ba makusanci bane makusancin kusanci bane fala shay alaihi babu komai akan shi waliyin ko sarki ya awara maka ita to nan sarki baka da wani abu zaka yi mai sarki ne kawai na gari ko limamin unguwa ko hakimin unguwa ko dan aminta ko wani dai wanda yake da zaran tabbalaga to yana maki mata zuwa kusa da ita balantana har ya san ya take ciki an bai wannan ko to wannan shi sai ya ce wala yakunu laha illa rubu'u dinar ba abin da zai kasancewa gare ta cikin wanga halin sai rubu'u dinar kawai kamar da muka ambata da su wa yu'akharu al-mu'taradu sanatan amma wadda wato rashin lafiya ta bijiro mata yayi wanda ya kasance wannan hauka ba gida ta samu ta ba gidanka ne ka aro ta wadda maka ambace daga Maiduguri ka kawo ta nan kana kawo ta sai ta zare aka yi bincike an ji kwari an yi bincike duk iyakar binciken da ake yi amma kuma likita ya nuna cewa ai kun shi lafiya kasa sabo ne to ana ba da tazara ta shekara guda don shan magani in ta warke shi kenan in ba ta warke ba kana iya kace mata iyayenta to gaskiya kun ga abin ya gagare ni da haka riki da ku da rubu dinar saura ku wani kayana ban ya zama da mahaukaciya to nan ga mace kenan amma maganarsa ta nuna kamar ko namijin ne an gane shi yanzu kamar aka ne yanzu ya auro ta shi ma lafiya kalau sai yake amma yana auro ta sai samu matsala shi ma bai iya saduwa da mace mu'tarad rashin lafiya ya bijiro masa ba da daddar rashin lafiya bane zai shi wanga ita kuma za ta jinkirta masa shi ma shekara nawa guda ya nemi magani a je asibiti a je gwaje-gwaje asibitin ta dace in ma na asibitin ba su iyawa su ruta masa refa zuwa asibita gaba ya jinya allah kalla a gan shekara wadda zai iya warkewa
ta haƙura. ko nan ma da shi aiki da zaman kawo mace ba ma macen ba ce da shi aiki shi namijin nan kai tsaye. don haka ce fa'in waƙi'a in ba shekarar nan guda ya warke ya sauru da ita shi kenan an wuce wajen ta haƙuri. wa illa in kuma furdika ba bai nahuma in kuma bai sauru da ita ba to a raba tsakaninsu. la darar wa la dirar an gina musulunci akan wannan ƙa'ida la darar wa la dirar babu cuta hakanan ma babu wuce wuri idan cutar da kai wajen ramuwa. wannan ya ce in sha'at in taso in kuma ta ce a yin hankuli zana da shi haka nan shi kenan dama haƙinta ne ta ce ba matsala a sai gaba. na daga cikin wannan shi ne cuta ta rashin haihuwa sai zan an ta bincike ba laifinta ba ne laifin shi ne shi da matsala bayan halitta suna da matsala. shi ma an ba da dama shekara guda abin magani ya warke. in shekara guda ta yi ya zan bai warke ba to in ta so tana jin haƙƙinta a raba a wurin. in ta ce a masu ta fi haka ma ne ba matsala ba komai. to sai ya ce wal mafqudu yudrabu lahu ajalun 4 sinina min yawmi tarfa'u dhalika wa yantahi al-kashfu anhu thumma ta'taddu ka'iddat al-mayyit thumma tatazawwaju in sha'at. al-mafqud shine wanda ba a san inda yake ba kawai aka waye gari aka san inda yake musamman zamanin ga na rashin tsaro da rashin tabbas ya tafi ba a samun ta waya ba amma ba labari. yanzu ta samu ta kai kara kotu ce tana son alkali tana jan haƙƙinta akan alkali ya sake ta wani benin. to yadda za a yi shi alkali nan da alkali ake don kan mutum ya ce wani benin kun ba sai da yake ba da haka wancan ta yi zuwa idda. a'a waga magana cewa yudrabu lahu ajalun 4 sinina za a buga masa shekara 4 alƙali da shi ake yanzu. wato alƙali kai alƙali an kama irin ƙara ta ce maka mijinta bai nan ko da ko sai da an ka shekara 10 bayan bayanan ta zo to kai alƙali ka sa ajili na shekara 4 na bida ta yi bayan 10 can don can ai kai baka san da su ba kai da haka ɗauka san kai ba ruwanka yanzu nan da ka ba da ajin na shekara 4 ai ta bada ce duk hazabi a bi ta hanyar social media ta hanyar waɗancan kwafi watsa labarai na gargajiya na da duk dai radio television duk a ta bada shekara 4 ka gani da aka ce min yawan mai tarfa'u zalika daga ran da ta gabatar da wakara sai ka ce ni alƙalin kotu kaza kaza yau misali 6 ga watan mayu shekara ta 2022 na sa ajali na bidarwa ne daga nan zuwa 6 ga watan mayu shekara ta 2000 da nawa kenan 26 ko? 26 sai sa ajali dama zai rubuta cikin wannan kundin na shi suna cika sai a dawo ta ba gane ba. ya za a yanzu shi ne ce wayan tahil kashfu anhu wato neman shi zai kare tsawon wannan shekara hudu bayan ya kare thumma da taddu sai alƙaliya ya ba ta dama ta yi idda daga nan da ya kare sai alƙaliya ba ta dama ta yi wace idda ce ne ka iddatul mayyit kamar idda ta matacce wannan sunan shi almayyitu hukman ya mutu amma ko ta kashe shi mutuwa ko ta cewa gaba ta hakika ba ce shine ma'ana mautuhu hukman in ka ji an ce almayyitu hukman wannan shine
wanda alkali ni alkalin kotu kaza na yanke rayuwar wani cewa wani ya mutu. An gane wannan ko? Wani ya mutu. Za mu zo kan insha Allah. Ce sun ma ta tazawwaju in sha'at. Sannan bayan gama idda ta mata ce ta kaba kenan shekara wata 4 da kwana 10 ko? In ta so tana yin aure, ta aure wani, amma wadda an ɗaura aure a ne a tare. Don fada ya dawo mata ce, wadai in yanzu ka ɗaura auren nan irin a wannan sanin garin da suke yi zawarawa ba an ɗaura aure a sha da mako guda ko wata guda ma sai taho ce aika na ta waye mata shi ce wanka wadai kuwa a haɓar ka na ba sai saki ba automatically auren macen ba aure ba ne in ma ta ci kudin makamin ta biya shafe su aha na'am ai to inda an riga an tare shi kenan da an tare shi kenan ya da haka to wannan ba aure ba ne yanzu auren wanga sunan shi annikahu ila ajal bai inganta ba shari'a in ma kana faɗa musu faɗa musu su gyara aurensu aure zuwa ajali bai halatta ba bi ma'ana wakan sharadi sun kasa ta da mijin su shirya wannan sharadi a can bayan ma'amci an ki hatul fasida kalolin auren da abba da ci daga ciki akwai irin wannan wanda an nikahu ila ajal ai ya kamar auren mutuwa ai da shi ma an nikahu ne ila ajal bai halatta ba ta ce ne automatically ba ta ce ne su gyara Allah sauka to sai ce ga tambayar kana malamin wala yurasu maluhu hatta ya'ti alaihi min zamanin ma la ya'ishu ila mithlihi ba a garar da dukiyar shi yanzu wannan dai dama ita ce adam tsalat ita ce an kawo hukunci temporary a dai sallame ta je ta yi aurenta amma dukiyar shi wannan hukunci da alƙali yana cewa ya mutu a hukunci bai sawa a raba dukiyar shi sai idan wani zamani ya taho wanda ina ganin yanzu kam wani ya isa mutuwa misali ko da ya bar gida nan dan shekara 40 bayan shekara guda ba sai inda yake ba ta kai kara kotu alƙali ya kara shekara 4 na neman shi bayanan kaga tsawon shekara 45 kenan yauwa sai alƙali salmai ta yi idda ta wata 4 da kwana 10 har ta yi aure to yanzu ba za a rabu dukiyar shi ba karanci sai bayan shekara 80 bi ma'ana in ka da shekarun shi na 40 na farko ga waɗanda biyar sun ka wuce an ka samu kuma wasu shekara yauwa 35 to ana malamai suna ganin cewa wannan shekara 80 su ne galibin mazaje suke yi a raye galibin maza shi suke yi raye shekara 40 an gane to Allah zai waka Allah zai shiga imani to sai idan irin abin nan sun zo sannan sai a zo a dawo alƙali kuma Allah bai yi mijin nan da kace kaza to yanzu lokaci ana ganin ya shekara kaza yanzu to yanzu na ba da dama a ji araba gadon shi sai araba gadon shi ita sai a ba sa gadon mijinta ko da ta yi aure can sai a kirawo ta a bata gadon mijinta an gane wannan ko sauran makusantan shi su ma a basu iya ko yaya da iyaye duk a basu to sai ce wala tuhtabul mar'atu fi iddatiha wani sabon hukunci daban ba a neman mace a cikin iddata amma kuma wala ba asa bi ta'rid ba laifi ai wanka da kamar jirwaye shine ta'rid wance gaskiya ashe wani
ko rabu da wani iko Allah ta Allah mun muka alkhairi amma wancan irin ki ai wanda same shi ya samu ki aya sa a gane ko ba ka farta ba an gane Allah irin ki gaskiya a ce mutum na mata guda kuma ya auro ki yani a gane ko to da irin na maganganu haka irin ki mai addini abin kamata a wasa da ke ba a sauransu dai haka dai amma ba da kyauta ta kama ɗan yaron ta zawo hannu ka ɗauki naira 500 ka bashi a ita gabba wannan bai dace ba nema kake yi ba da bai dace ba wannan tarihi shi ne magana kawai bil qawl la bil fi'l a wadda magana da baki ta Allah bakin miji na kwarai wallahi tallahi amma kai me kike irin ki da sauran da yan maganganu haka masu kyau a ta'arif an gane shi da abinda Qur'ani ya ambata ko kuma kyauta ko irin ta taimako haka ko da tana cikin wahala ba idan akwai munasaba ta wahalarta kaga wannan munasaba daban ce karina ce alama ce ka ce mu kamata da wannan an gane ko wai ko a zuciyarka kana buƙatar ta misali kana son bai dace ba haka bai dace ba in maka saka wannan taimakon ka ba da taimakon ya bi wata hanyar da ba a masanin kai ka ba da shi gane ko to wannan kenan shine bil qawl ma'ruf da magana mai kyau ba magana ta gazal ba da ba sa misali ba kakka zo kana siffanta kyan jikinta da kyawun masa surorin jikinta haka bai kamata ba kai kana ambatawa a magana mai kyau yake kyawun halaye addini mutunci da sauransu haka wa man nakaha bikran wanda ya auri budurwa falahu an yuqima indaha sab'an duna sa'ir nasa'ihi wanda ya aure budurwa ke zana da yanci ya zauna inda take tsawon kwana 7 kuma bayan sauran matan shi ya auro yana da mata guda ko biyu ko sama da haka to ita an bashi haƙƙi an bashi dama ya zauna gidanta tsawon kwana 7 wanga yanci ne an ka bashi an gane ko yanci ne an ka bashi haƙƙin shi ne shi ba haƙƙin matar ba a kiyaye haƙƙin shi ne an ka bashi ba haƙƙin ita amaryar ba kai ya ce wanga haƙƙin ya jiwa da shi kawai tun yanzu ma za a raba kwanan amaryar ta taho ta ce ita ba ta yadda ba a'a haƙƙi ne an ka bashi shi nashi ne an gane ko ba haƙƙin amarya ba ne don haka sai a kiyaye in ana kawo ta yace to shi dai bai yadda ba arba tun yanzu ya kuma yayi dama sai an ka bashi da haka yace nan falahu an gane ya samu an yi kima inda hasaba'an duna sa'ir na sa'i su kun ba su da ikon hana shi amma dole ya yadda ko wannan ai amma da ce amma da ce sai dai ta farko dai an samu mistake ba son ta yake ba wafi tsaye na wannan ittifakan haka sun yi da haka ittifakan duk sauran mazafi sun yi da haka an gane akwai hadisi karara wannan nuna haka akwai lafazin hadisi mai wannan da ma'ana mai wannan ma'ana wannan budurwa ke na wafi tsaye salasata ayyam ita kuma bazawara kwana 3 an ka ba shi dama an gane kyau akwai hikimami da yawa ciki ne an bambancin budurwa can da bazawara can budurwa kaga kai ne mijinta na farko da haka wasu ɗabi'u da wasu abubuwa da wasu hudubobi da jan hankali yana kyau a ɗauki mako guda na yi an gane amma ka ita bazawara Allah kalla dai ta dan ta goge can wani gida da haka zana kwana 3 dai da haka mumar ɗaukar cewa wai kai an baka rama ne ka sha shagalinka ba shagali bane abin ka ƙara sai tarbiyyar gidanka ne ka kwatanta mata tarbiyyar gidanka ga yadda gidanka yake ga yadda abubuwa suke tafiya da ya kamata kuma ta bi don haka yana da kyau
mutum tun farko ya san me yake yi cikin wannan kwanakin. In mutum ya auro mace kada wannan kyale-kyalen ya ja hankalin shi ya sake ya dinga mata abubuwan da shi ya san cewa bayan wata guda bai iya yi. Kaga wani tun daga generator na kunnawa zai makare shi da mai bare tun magarwan ya kunna bai sai ya mutu da kai na gida sai asuba. Bayan wata guda sai kaga abin yana ya ce ya sabo kaza cikin wannan makon kullu sa so kaza. To kai abin da kake yi kaya ne wanda ka tsora makanka kai ka san cewa ba dan ka sauke an gaza masa. To da haka ta hankali tafiya tana tsayi ta hankali ba wacce ce ta yaro kyau take ba ta karko. Okay, to shine wannan to ita kuma zawara haka da sauki. Na'am, wala yajma'u bayna al-ukhtayn fi milk al-yamini fi al-wada'i fa in sha'a wata'a al-ukhra falyuharrim alayhi farj al-ula bi bay'in aw kitabatin aw itqin wa shibhihi mimma tahrumu bihi. Mala yace bai halatta gare shi ba ya hada tsakanin yan uwa guda biyu mata a cikin mallakar dama, wato mata ne guda biyu bayi, haramun ne ka hada su wuri guda. An gane ko? Haramun ne. Uwarsu ɗaya ubansu ɗai ko ubansu ɗai ko uwarsu ɗai su ake magana. Haramun ne ka sayo su biyu ka mallake su, shi ne tafi milkal yamin. Amma fil wata'i ga saduwa kenan ba laifi idan ka sayo su da niyyar ba ka saduwa da ko guda cikin su, kawai su yi maka hidima ba laifi. Amma in za ka saduwa su gaba su biyu haramun ne kai haka. Da haka ce fa in sha'a in ya so wata al-ukhra ya taka guda, amma fa yana taka guda fal yuharrim alaihi farjal ula, ita farjin waccan ya haramta gare shi. Kana saduwa da wagga to ita waccan ba wai a haramta maka bane matsayin bai wakka, a'a yanzu ya haramta ne ka saduwa da ita. Ya za ka yi yanzu tun da ba ka saduwa da ita? Sai malamin ƙarin bayani ya ce bi bai'in, ko dai ka sai da ita waccan wadda ba saduwa da ita ba. Kada saduwa da wagga to waccan ta haramta gare ka. Ka sai shi ta aw kitabatin ko kuma ka dora mata fansa ta kawo kudi ta fashi kanta, aw itiqin ko ka yanta ta, wa shibhihi da abin da dai yayi kama da shi, irin ka bashi ta kyauta haka misali. Mimma tahrumu bihi, wato da abin da ya kama da wannan na abin da zai haramta maka ita dai, dan da ka shi ta ai ta haramta gare ka. Hakan dai da ka dora mata fansa ta fashi kanta ta haramta gare ka, da ka yanta ta ai ta haramta kuma gare ka. Haka dai an gane wannan ko? Sai ya ce wa man wati'a amatan bi milkin lam tahilla lahu ummuha, wanda ya taka baiwa ta hanyar mallaka, lam tahilla lahu ummuha, uwarta ta haramta gare shi. Wannan qiyasan ala nikah. A cikin suratul nisa'i Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ummahatu nisa'ikum ko wa ummahatu nisa'ikum, su ma matan da iyayen matan ku haramun ne ku aure su. Shi kuma qiyasa ala wa anta sama ubayna al-ukhtayn ko yau shi ma haka ne, illa ma kada salafa kenan, haka yake shi ma. Haka nan ma wala bunatuha, haka nan ma diyarta ta haramta gare ka, in ta kattake baiwar to diyar baiwar ta haramta gare ka. Shi ma wannan qiyasi ne akan aure, cewa raba'ibukum allati fi raba'ibukum allati ko fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna. Ka gani to shine wannan. Sai ce wata haramu ala aba'ihi, ita wannan baiwar da ya taka haramun ne ga iyayensa su mallake ta ko su aure ta,
ko da ko sun rabu da shi wannan ko da ya yanta ta an gane ko da ya sashe ta uban shi bai da ikon aurenta aure ta ko sai wuta da niyyar ta kai ta wa abana'ihi haka nan ma ‘ya'yansa ba su da ikon sai wuta wasu ce shi to da ke bai wace ma wasu ce shi kayan kamar Allah ta'ala ya kace wa halailu abana'ikum ladina min aslabikum an kawo kalmar ta sulbu ne na anan abana'ikum alladhina min aslabikum don a ture duk wanda ba ɗanka ba na tsatso kenan ɗan ƙananka don ya suke mata kana aurenta gane dan ba ɗanka ba ne na shari'a ɗanka ne na zamanci ɗan wanka ma hakan ɗanka ne mana ɗara saboda shi Allah ta'ala ya san cewa muna wanda wani kalmomi ne wajen zumunta da haka na ce abna'ikum alladhina min aslabikum ana nuhi ƴaƴan da ku kuka haifa matan su haramun ne ku aure su amma da ba su ba da wasu wanda zama cewa wani ɗana ne wani ɗana ne wani tabanni wannan ba haram ba ne in ka sun ka aura a ta ihu cikin gari a gama shi ne malam ya ce nan ka ta harimin nikahi da kasan dai haramcin can na aure da an kai su haramun ne waɗanda da muka an mutum in sun ka sai bayi sun saru da su haramun ne sun rabu da bayan nan kai kuma ka je ka sai wasu da niyyar ka saru da su akwai alamun lokaci ya yi ko? to kamata mu dasa aya nan saboda karancin lokaci sai mako mai zuwa insha Allah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh